Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanka da zuwa wannan darasi namu. A yau insha Allahu bidiyon da zamu yi muku shine zamu yi bidiyo yanda zaka hada wato pasta a cikin wayarka ta Android, ko kana NCE ko university ko kuma zaka hada pasta ta siyasa. Zamu nuna muku daga farko har zuwa ƙarshe hanyoyin da mutum zai bi yayi pasta. Kamar da yadda kuka ga wannan pasta ta cikin waya, insha Allahu zamu yi muku pasta the same irin ta. Ku biyo mu ka zaure ka kalli wannan shirin namu daga farko har zuwa ƙarshe domin ka ga da farko dai zaka je cikin wayarka. Bayan ka shiga cikin wayarka zaka yi download din wani application mai suna background eraser. Shi wannan application din ga nan za ku ga ya nuna alamun wannan. Bayan ka samu wannan application din a cikin Google Play Store, abinda zaka yi na gaba shine zaka shiga cikin application din kamar haka, sai ka dauko hoton da kake so zaka yi amfani da shi ka saka akan pasta da zaka yi, sai ka taba wannan plus. Bayan ka taɓa wannan plus ɗin, misali na riga na yanke hoton da nake so na yi, daman already na yi. To amma idan kai ne zuwanka na farko, hoton da za ka yi ana so hoton ya kasance kamar wannan hoton. Idan kuka lura ga hoto nan ga kuma background a bayan shi, yanzu background zai dauke, background din ya dauke, sauran hoton shi kadai. Idan ka je wajen ɗaukar hoto na mutum, kada mutum ya kasance ya taɓa bangon bayan shi, ya dan ba da distan kaɗan tsakanin shi da bangon ta yadda background din zai fita, ko ganye ne ko wani abu ne wajen ɗaukar hoton kar ya taɓa. Kuma ya kasance bango ne a bayan ba ƙasa ba, saboda idan ƙasa ce za ka sha wahala wajen tace hoton. Yawa sai ka zo ka yi saving misali. Bayan ka yi saving ka gama gabaki ɗaya sai ka fito. Idan ka fito, abin da za ka yi na gaba shine za ka shiga zuwa cikin wayarka, wato cikin kayan mazda. Yawa mu je. Yawa bayan ka shigo cikin kayan mazda, za ta nuna maka irin wannan fuskar misali. Ita ma za ka iya downloading ɗinta cikin Google Play Store, ko kuma za mu ajiye muku link a ƙarƙashin wannan bidiyon hanyar da za ka bi ka yi downloading ɗin kayan mazda. Sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin naka. Bayan ka taɓa plus, sai ka zaɓi simple wannan kenan. Yawwa abin da za ku yi shine na gaba a nan sama, idan kuka bi sai ka tsaya ka lura da wannan bidiyon namu, domin idan ka tsaya ka lura da abu, wani abun za ka ga yana da wahala, wani abun kuma yana da sauki. Dole sai ka tsaya ka lura yanda za mu yi. A sama ga wani wuri nan an rubuta media, sai ka taɓa media ka. Bayan ka taɓa media, ga wani wuri nan an rubuta background, sai ka taɓa background. Idan ka taɓa background, abin da za ka yi shine sai ka zo ka diba wani kalar background kake so ka ɗora. Kana da background ɗin ko kuma baka da shi, ko kuma nan za ka zo ka zaɓa da ke dai gasa nan. To ni wannan background ɗin nake so ya kasance, sai in taɓa background ɗin. Bayan na taɓa background ɗin, ga nan za ku ga ya fito akan fuskar. To abin da za mu yi na gaba shine mun haɗa ina so na saka background wanda zai yi kyau sosai, zai ja hankalin mutane wajen fastai, saboda a komai ana son a yi abin da zai ja hankali. Sai ka zo ka taɓa, ba media za ka taɓa yanzu, za ka zo ka taɓa layer. Bayan ka taɓa layer, sai ka taɓa media ɗinka. Yawwa idan ka taɓa media ɗinka, abin da za ka yi sai ka koma wurin background ɗin wannan. Bara mu yi in brief. Bayan ka koma wurin background, abin da za ka yi sai ka zo ka sake taɓa wannan background ɗin misali. To ya za mu sai ta background ɗin. Ga wani wuri nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sorry ba nan ba, sai ka zo wurin cropping. Idan ka zo wurin cropping, abin da za ka yi shine sai ka kunna wannan, sai ka zo nan sai ka zaɓi kalar shape ɗin da kake so ya baka a cikin abin nan ɗin. Sai ka zo wani shape nake so ya bani, sai in tattaɓa. To kala wannan shape ɗin nake so yayi, ga nan yayi kuma, sai in yi tick. Bayan na yi tick, sai in zo in rage shi misali kamar haka. Idan ka saita shi ka rage shi, abin da za ka yi na gaba shine ka ɗan rage mai haske yadda zai ɗan haɗe da wancan ɗin. Yawwa idan kuka lura ya to duka dai haka za mu yi mu ɗaɗɗauko background ɗin. Yau bari mu yi sauri. Yawwa idan muka yi haka, abin da za mu yi na gaba shine bayan ka gama haɗa background ɗin misali,
Yawwa idan kuka lura ga nan na dan hada wani background kuma ya dan bada yanda ake so. Yawwa abinda za ka yi na gaba shine za ka zo ka je ka yi rubutu, bala kuma na sa filter a sama fassa din yadda za ta kasance. Bayan ka taba ga wani wuri nan kasa an rubuta handwriting, sai ka taba, bayan ka taba sai ka taba nan. Yauwa ga nan na saita shi yayi. Sai kuma abu na gaba, abin da zan yi shine in je in ɗauko wannan hoton da na yanke wanda nake so ya kasance akan fassa ɗita. Yauwa sai ka zo cikin background area za ka ga hoton da ka yanke. Yauwa idan ku lura ga hoton da na yanke, to kuma hoton fari ne kuma wancan background da na sa fari ne, to bari mu goge background ne mu sa wani wanda ba fari ba ta yadda hoton zai fito abin yake. Yauwa gashi nan idan kuka lura hoton ya fito kiliya. To idan ga sallaya nan a jikin hannun shi, to abin da za ka yi sai ya za ka yi ka cire wannan sallayar, sai ka zo ka yi cropping ɗin, sai ka je ka taɓa hotonka. Yauwa idan kuka lura ga nan na saita shi ya hau, abin da za ka yi na gaba shine yauwa abin
abin da za mu yi na gaba shine yanzu za mu zo mu yi rubutu. Me yake so ka rubuta akan hoton naka? Sai ka zo ka saita. Yawwa misali sai ka zo ka rubuta comrades, ka yi rubutu abin da yake so. To ya za ka yi rubutun? Sai yanzu in rubuta comrades misali. Bayan ka rubuta comrades ka zo ka saita comrade ɗinka. Wani kalar rubutu yake so comrade ɗin yayi? Ga nan na canza rubutun, sai kuma kala. Ga nan idan muka lura rubutun shi ma ya canza. Yawwa ga nan an taura an ɗan sami alamun background. Sai ka zo kai rubutun ka gabaki ɗaya me yake so ka rubuta. Idan ka gama rubuta tambarin makaranta, yanda za ka yi sai ka je background eraser. Yanda muka yanke wannan hoton, sai ka je ka yanke tambarin makarantai, sai ka zo ka ɗora shi. Abu na ƙarshe shine abin da mutum zai, abin da za ka yi shine za ka zo daga cikin wayarka. Yanda za ka yi ajiye hoton ya dawo cikin wayarka, saboda idan ka yi saving zai fito a matsayin bidiyo. To amma ya za ka yi kasance a hoto? Sai ka zo ga wani wuri nan, sai ka zo ka taɓa background ɗin wannan background da muka fara sa. Sai ka yi haka, sai ka yi capture and save frame at playlist. Sai ka yi haka, place with capturing. Hotonka ya yi capturing kuma ya yi saving a cikin wayarka. Da ka ji za ka gan shi, sai ka yi rotate ɗin shi, sai koma dogo yanda yake so zai kasance. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.